Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi all masoyana 'yan Nijar da 'yan Najeriya da sauran kasashe. Daga ni naku dan Nijar, wanda za ku same ni a YouTube channel mai suna Dan Nijar Hausa TV. Game da wannan hoton da kuka gana da ɗaura a nan, mutane biyu ne manya-manyan mawaka na Najeriya. Na shigo Najeriya, na shigo Kaduna, muka haɗu da wannan babban mawakin Yakubu BSD KD. Da na shigo Kaduna muka haɗu da shi, muka ji jita-jita na mutane da suke ta cewa sakamakon shi da wannan mawakin, babban mawakin wanda kuka fi sani da Aliyu Isa Nata, mutane da yawa idan kuka duba za ku ga kamanninsu ya ɓace. Ana cewa yaya da kani ne, yaya da kani ne, ma'ana Aliyu Isa Nata yaya ne ga Yakubu BSD KD. To a jita-jitan da muka zo yanzu dai na zauna da shi Yakubu BSD. Wannan shafin da kuka gani za ku iya zuwa YouTube channel ɗin ku danna mana subscribe Dan Nijar Hausa TV domin jin shirye-shirye game da irin wannan abin. Zan kakkawo muku har ku ji game da abin da ke faruwa tsakanin su biyu, da gaske ne ko ƙarya ne. A yanzu dai haka mun zauna da Yakubu BSD, za ku ji game da abin da muka zauna da shi. Ku biyo mu dai a wannan shafi. Idan wannan ne farkon zuwan kakkamanta ka danna mana subscribing, kai mana liking, kuma idan wannan a TikTok ka gani kakkamanta kai following mu, kuma ka danna mana liking, kai mana sharing domin wasu su gani, domin mu warware abin da ke tafiya. To game dai da mawaƙan nan yanzu dai zan kawo muku bayani akan su. Wannan mutum yanzu dai magana da zan fara akan Aliyu Isa Nata. Wasu mutane da yawa wasu sun san fuskan shi, wasu ba su sani ba, amma dai na san ko baka san fuskan shi ba za ka san wakar shi da yi Aure Martaba, don wakar ta zagaye duniya gabaki daya, ana jin ta sosai. Da ƙyar ka samu wanda bai san wakar Aure Martaba ba. Bari sa muku wakar ku ji don ku tana shi. Yawwa, yanzu da ku saurari wannan, to sai kuma za mu koma ɓangaren Yakubu BSD game da wata shahararriyar waka da suka yi wadda ta yi trending sosai a social media, wadda suka yi ta da wannan fitaccen mawakin da wadda kowa ya san shi, Hamisu Breaker. Akasin so shi ma bari sa muku wakar Akasin so da suka yi da shi da Hamisu Breaker, da Yakubu BSD da Hamisu Breaker. Bari ku ji ta. Na damu kaina akan wacce ba ta ƙaunata, a zato na ni da ita mun zama jini da hanta. Yawwa, kar ku manta ga wata ɗaya waƙar shi ta Yakubu BSD wanda ya yi Auren Soyayya, Mukutar Angon Safiya, ita ma ta yi tashe na musamman. Mutane da yawa sun san shi akan wannan shahararriyar waƙar shi wadda ya yi ƙoƙari a kanta ya waƙe Mukutar da Safiya. Wannan waƙar ita ce ta sa aka mai kyauta wanda ya firkita tunanin shi, yadda muka zauna da shi muka ji. Bari ku ji wannan waƙa mai daɗi, Mukutar Angon Safiya, waƙar Aure. Muna angon Maryam, Mukutar Angon Safiya, soyayya da daɗi. Muna angon Maryam, Mukutar Angon Safiya, soyayya da daɗi. Farna sanya Allah, soyayya da daɗi. Rabiya yanka sala, ga ango ga amarya. in yi waƙi a jumla, soyayya da daɗi. biyar bila taho ne don waƙi amare. Muna angon Maryam. Yawwa masoyana, kamar da kuka ji tsakanin wannan mutum biyu da ake ta magana a kansu, Yakubu BSD KD Kaduna da kuma Aliyu Isa Nata, fitaccen mawakin nan.
to game da wannan abubuwan da kuka ji ana ta cewa, kuma idan kuka duba za ku gansu kamar su ya so ya zo daya, kuma da kamshin gaskiya a lamarin. Yanzu dai abin da nake so da ku, kar ku manta ku danna mu subscribing da liking da kuma sharing da comment, domin za ku ji ci gaban wannan shirin. Yanzu za a nuna muku yadda muka zauna da Yakubu BSD, muka tattauna da shi, kuma za ku gan shi, za ku gani. Yanzu dai ku biyo mu. Na bada na ƙara da ƙari na tara tun farko tun can fari a dan ban shayi